Gaskiya ne, an birne doki da yake rundunar sojojin Najeriya kuma doki ne mai mukami matuƙa a rundunar sojojin Najeriya. Shi dai wannan dokin dai an birne shi a garin Kaduna ne kamar yadda aka rawaito. Cewa dokin ya kasance ɗaya daga cikin ma'aikatan rundunar sojojin Najeriya wanda yake da ladabi da biyayya da kuma ƙoƙarin yin aikinsa tukuru a matsayinsa na soja. Shi yasa kuka ga ko da aka tashi yin zana'idansa ko kuma yanda za a yi a binne shi, an sa masa a tutar Najeriya da kuma takalmi na sojoji. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin hanya da rundunar sojojin Najeriya suke girmama duk wanda ya yi musu ƙoƙari ko kuma ya kasance ɗaya daga cikinsu. Shi dai wannan dokin dai ya kasance ɗaya daga cikin babban doki wanda ake kallonsa a matsayin ido na dabbobi in har ya kai ga abubuwan da ya shafi aikin soja. Don haka in kuka lura za ku ga bayan hoton dokin ga wani hoton doki can da aka yi na gunki wanda ya kasance farin doki. To, kun san dai sojoji suna amfani da doki na abubuwa daban-daban ko wani lokaci ko parade ko kuma abubuwan da su suka fi mu sanin amfaninsu. Wannan ya kasance girmamawa ne na musamman da aka wa dokin kuma an yi matukan jin daɗi aiki da shi dokin kafin Allah ya karɓi ransa. To, wannan abin dai ya kasance ɗaya daga cikin al'adan sojoji girmama duk wanda ya abin da ya dace.